lillahi waske gayi dai wai 5 naira nake ba mu baby na amma yanzu ta girma sai 50 ke da 10 naira toto kace mako dan toto da Allah mata dubu nawa gara kawai dai ni birji da su ne ce ke ne kaso kuma kayan sadakin ga kayan ga lahi Allah kawo miki sadaki ma kwanakin ga zan kawo miki nawa na sadaki miliyan guda a da Allah saurara in baki dai 50 lahi Allah a wuce wajen ni da ba su ɗan talakawa ke ga ɗan masu kuɗi ne kaso lahi Allah na ke ga shikenan ke tun da ke sunan ke lauri akwai sunan kina da babban gida ne kaso ni mizan da ɗan talakawa wallahi ko kewa yawa lauri amma sadakin nan fa a dan ƙara ragewa ba ganin kina kai kuɗi wallahi ga ina son ki a yawa ko kewa alhi bakin 50 ki take azama baban ki kuka inna lillahi ya murda wallahi ya murda ya kahura murda kan bala'i ciki na murda ke wallahi bari ke san tutu na martaba aka bashi wai in ana magana tutu aka magana ne wallahi tutu dan martaba na dakata da Allah ya ta karanta wallahi ba inda babu yan mata shi ga dan wallahi kwanakin ga ya ana magana tutu aka magana gayi yanzu yaro in baka tutu wallahi baka dogara ba na kai wata rayuwar ka wallahi duniya sai da tutu lahira sai da hali duniya sai da tutu lahira sai da hali wallahi nan da ka gani in baka wace rayuwa ka kana kwalin ka jiki wazi ko ni ma soyayya da haka in baka tutu wallahi kwalin ka jiki iya ƙara murɗa mahaukacin murɗawa yayi wallahi da 10 naira komai is okay in ana soyayya ba ya wallahi kake da wace rayuwa ta nake dan ko su kai na saka gane ne wallahi sai ne kai yanzu da baka tutu baka da mutunci wallahi ya ta wallahi wace rayuwa ta nake wallahi Ini kasari. wai tutu dai annan wallahi inna lillahi wallahi kamar kanan yarinya ta wallahi ko shi kila wace rayuwa ce ta to kai ƙarya ta wallahi ko mata ta ka gani na yarinya da za sai dai wai mu ma